Me sunanka? Abdulsamad Suleiman Babangida. Shekarunka nawa? 18. A ina kake da zama? Ɗorayi Ciranci Yamma. To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin laifin me kai. Gidan Anty Ruƙayya na je. Da na je sai na tadda sai na shiga gidan. Da na shiga sai ta je ta kwanta ya aka kawo mata salak. Da aka kawo mata salak ɗin sai ta je ta kwanta. Sun fara bacci sai na ga wayoyi guda 3. Sai na tsaya sai na yi tunani sai na je na ɗauko taɓarya. Sai na buga Anty Ruƙayya sau 2, 'ya'yan kuma sau ɗai. Sai na ɗauki wayoyin na yi sauri na fita. Ina fita ya muka ɗaya ga ma'azzan nan sai ya ce min menene. Sai na ce babu komai, wayoyi ne kawai na ɗauko. Sai muka tafi sai na bashi guda 1. Sai muka tafi gida. Da muka je gida da daddare sai na je na sayar da wayoyin. Nawa ka sayar da su? 1,11,000, 1,500. Me kai da kuɗin? Kuɗin na yi kuɗin mota zuwa garinmu. Sai na sai agogo guda 2. Sai na ba da 5,000 za a sai min kaji. Sai kuma 5,000 zan sai rake. To ya kuke da ita antin naka? Anty Ruƙayya ƙanwar babanmu ce. To kai me kai mata kace? Taɓarya na buga mata. A ina da ina? A ka. Da kuma ina? Shi ne. Da ka buga mata ya ta yi lokacin? Juyawa kawai ta ringa yi. Juyawa ta ringa yi. Ta yi kuka ko iyo ko wani abu? Kawai nishi ta ringa yi. Na? Nishi ta ringa yi. 'Ya'yan nata guda nawa ne? Guda 2. Da waye da waye? Mata ne ko maza ne? Namiji ne da mace. 'Yan shekara nawa ne kama? Ɗayan zai shekara 2, ɗaya kuma 1. Su a ina ka buga musu? Su ma aka. Kai ajinka nawa a makaranta? SS1. To ya ka ji a ranka da ka aikata wannan abu? Wani iri na ji. Ban ji daɗi ba. Wani hali ka shiga? Damuwa. Wace irin damuwa? In ta tunani. Wai ta mutu ta aka yi ta mutu. Dama ka ji labari ta mutu ne? Na ji labari. A ina ka ji? Da asuba ƙanin babanmu yake zuwa yana ga babanmu. Bayan ka gama aika-aikan ina ka tafi? Gida na tafi. Gida. Daga nan fa? Sai na tafi Ɓaɓura. Me ka ce a gidanku kafin ka tafi Ɓaɓura ɗin? Zan tafi Ɓaɓura ni dai a can in ba zan ci gaba da karatu tun da na yi jiniyo kandi. Sai ta ce to bari in babanmu ya dawo masu kakanmu suna nan sai su tafi da ni in ya yadda. Sai daga nan na haɗa kayana na tafi can. Akwai wata nadama da kake na wannan abu? Da na sani ban ma ji. To kamar irin ɗauke wayan nan ko ɗauke kayi kamar sau nawa a baya? A baya bai fi sau 3 ba. Kamar waya da ka taɓa ɗauka? Akwai wayar da na ɗauka a makaranta da gidan kakanmu. Sai kuma ina? Shikenan sai wannan kuma. To amfani da makami fa, da wajen irin makami kai amfani lokacin ka ce? A lokacin taɓarya ce. A ina kaga taɓaryar? A kicin. Kana shaye-shaye? A'a. Kana da budurwa? Ya sunanta? Fati. A ina take? A unguwarmu. Allah kiyaye.